أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركم da warhaka, barkam da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa ta mu take kawowa ta Al-Mabruk TV. Zamu bayani akan abin da ya shafi suka wanda yake na kirji, musamman bangaren abin da ya shafi hagu, wanda wannan hagun a nan zuciya take, wanda wannan hagun akwai hugu a nan, sannan hagun akwai tumbin mutum a nan da kuma magarmama. So da yawa idan mutum ya kasance cikin bakin ciki da damuwa, yakan shiga cikin wani irin tashin hankali da rashin bacci da tunani. So wannan yakan sabbaba ɗaukewar numfashi da rashin gudanarwa na jini, har ta kai ga zuciyar shi ta ɗan tabu. Ya taɓuwar zuciyar take, akwai wasu jijiyoyi a cikin zuciya wa'inda ba za su iya kai jini ba, wa'inda su ne suke samun matsaloli, sai ya zamanto mutum yana iya jin suka a ƙahon zuciyarsa, ko kuma mutum ya ringa jin suka a cikin ƙirjinsa ta ɓangaren abin da ya shafi hagu kenan. Idan mace ce, har cikin nonon ta ɓangaren hagun za ta ringa jin wannan suka. Ba lallai bane ya zamanto a ciwo ne wanda yake na nono, zai zamanto ciwo ne wanda yake na zuciya. Numfashi zai iya daukewa, sannan idan mace ta dan yi aiki dan kadan za ta iya jin tana haki, idan ta kwanta za ta ringa miyagun mafarkai har da firgici. Hakanan kuma da zaran wani abu ya dan faru haka kadai za ta iya firgita, sannan za ta ringa faduwan gaba tana jin jiri, sannan za ta ringa fama da matsanancin ciwon kai da ɗaukewan gani wanda ya saba ma al'ada, ganinta zai rage kwarai da gaske. To idan har ya zamanto haka ne, babban abin da ake yi, akan yi kokari a controlling ɗin abin da ya shafi bangaren bakin cikin da kuma damuwa. Duk yadda za a yi, damuwa ke kawo shi yawanci, to duk yadda mutum zai yi kokari ya kiyaye abubuwan da suke sababa mishi wannan bakin cikin da damuwa, ba don komai ba don ya samun natsuwa da kuma lafiya wadda take wadatacciya. Mutum zai sha magani, idan ya sha magani zai samu sauki, daga baya kuma abin zai dawo. Suka ne wanda yana iya rike gaba kuma ya rike baya. Idan har abin ya tsananta, yakan kai ga ciwon wuya, sannan yana kaiwa ga bangaren abin da ya shafi rike kafada da kuma hannun ma yana iya kumbura, fuska tana iya kumbura. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawowa. Idan wannan shige shiganka na farko a cikin wannan shiri, ka danna mana subscribe, ka danna mana kararrawa, sannan kuma kai sharing don sauran al'umma su masu amfana. Ga masu bukatan abubuwan da muke yi da kuma bukatuwa wanda yake na magani, za su iya tuntuɓar mu a koda yaushe ta nambobin wayoyinmu da muka sa. Na ku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.